gaskiya ta bakin wani mawaki ya ce in an barka an barka, in an fika an fika. Yanzu kai Hassan Makeup, kai Hassan Makeup ka rasa wadda za ka ce kana so za ka aura sai Maryam Nicki Minaj, mata G-Fresh, tsohuwar mata G-Fresh. Kai, anya yarinyar nan goganta ba sa'a yake ba ta ba, goganta ba sa'a yake ba ta ba. Yauwa, to abin da nake so da kai, duk da na san kai wannan Hassan Makeup, Hassan Makeup na san wannan content ne da kake cewa ai kana son Nicki za ka aure ta, diddan wannan wani kuna yin wani abun nan ne, wani content ne wanda dan hankali ya dawo kanku, kun gane. To duk da wannan ba komai bane ba, amma mun san G-Fresh uban yan bariki baban yan harƙalla, mun san kana jin wani abu a ranka. To matan nan ta haka dai ni ba na fata ka ƙara dawo da ita, saboda menene ka batta harkar da ta zaɓa shine harkar social media, kuma harkar social media kai ne nan ka aure ta ka nuna mata. Don haka tunda ta zaɓa harkar social media ka fita a sabga ta ka rabu da ita, kuma ka sani cewa fa shi aure daraja ne, shi aure mutunci ne, shi aure kima ne. In kana da aure wallahi waɗanda ma ba sa respect ɗinka za su ƙara baka respect, saboda ita rayuwa dama haka ta gada, rayuwa dama haka take. Babu akwai matakin da duk matakin da ka kai yau in aka ce ba ka da aure wallahi akwai wanda a kallon ɗan iska yake ma kallon fasiki, amma kuma in aka ce kana da auren to duk iskancinka akwai wanda zai girmama ka, zai mutunta ka, saboda me ka samu wata daraja a rayuwa. To ka sani cewar kai G-Fresh rashin aure da kake ji wai ko kaman za ka wata ya kai waye, dole fa akwai wanda suka fi ka ɗaukaka, akwai wanda suka fi ka kuɗi, akwai wanda